Yau gaskiya ina cikin farin cikin da ba zai misalci ba saboda abubuwan da za mu kaddamar a yau a karamar hukumar Wudil abubuwa ne na ci gaba na jin daɗin al'umma domin mu al'umma ce a gaban mu domin koyi da jagoran mu His Excellency Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma jagoran mu abin alfaharin mu Balaraban gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf da abin alfaharin mu shugaban ƙananan hukumomin mu kamar Amina Abdulsalam. Yau abin da zan kaddama a karamar hukumar Wudil abin ban sha'awa ne, abin ban sha'awa in the sense that duk abin da aka ce ilimi tunda NNPP ta koma ilimi sai muka dau ilimi shine farkon abin da zamu fara bawa ƴaƴanmu ƴan uwanmu makotanmu da sauransu su mun rayuwar su ta inganta. Yau zan kaddamar da ba da tallafin scholarship na School of Nursing and Midwifery wanda ya kunshi Nursing Kano, Dambatta, Madobi, Gezawa da sauransu. Wanda muka ɗauko daga kowane ward na cikin ƙaramar hukumar Wudil. In na ce kowane ward kowane mazaɓa kenan duk yarinya da ta gama wannan karatun za ta zauna a mazaɓa ta yi aiki kaga ba tare da ta ɗau kuɗin mota ko ta yi tafiya mai nisa ba. To yau za mu ba su admission, in muka ba su admission za mu kai su har makaranta su fara karatu, kuma wannan karatu da za su kyauta za mu biya musu kuɗi da wannan kuɗin revenue da muke generating a ƙaramar hukumar Wudil. Kamar yadda a baya muka kai yara 200 KUT yanzu exams suke su ma mun biya musu kuɗaɗe za su yi karatu. To in Allah ya kai yara karatu a karamar hukumar Wudil yanzu muka daura zani sai an zo ana neman ma wanda bai karatu ba a Wudil an rasa, domin burin mu ba yara ilimi domin shine zai inganta rayuwarsu. Bayan wannan abu na biyu da zan kaddamar yau akwai mutanen mu da dama yan albarka yan anawa na kwankwasiya sun yi aiki suna nan irin ni kuma irin ina so in ga cewa mun ƙara jawo su a jiki domin burin mu a nan shine injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban kasar 2027. To me za mu yi kuwa mu dinga jawo mutane muna musu kauna muna nuna musu cewa muna tare da su. To wayannan mutane jajirtattu da suka yi aiki karamar hukumar Wudil muna da su da yawa shine na buga musu certificate na excellence certificate of honor wanda za mu nuna musu cewa mutane ne masu daraja idan mu sun yi abin arziki. Za mu raba musu certificate sun kai fiye da 200 za mu ba su. Sannan na yi magana da deputy gwamna shugaban ƙananan hukumomi na Kano state ya ce mana cewa in Allah ya da aka gama wannan su ma za su dinga kiran su ɗaya bayan ɗaya domin su san me za su nuna musu na ƙauna da jin daɗi da alfahari da su a ƙaramar hukumar Wudil. Sannan abu na uku akwai dubban mutane yau da za mu wanka daga jam'iyyar APC yar adawa kenan zuwa jam'iyyar yar amana jam'iyyar babanmu Rabi'u Musa Kwankwaso NNPP. Dubbannan mutane da ƙauyuka kala-kala a yau za mu wanke su a ƙaramar hukumar Wudil. Abu sa haɗin kansu su ta suka yi ai jagora ya musu komai tunda ya kawo ni karamar hukumar Wudil kuma aka kawo ni suna jin daɗin abin da nake. To su ko ban zo na ce su suka dinga nema na rasu yi wanka ba wanda na ce ya zo, amma sun ce saboda wannan halacci da ake nuna musu a karamar hukumar Wudil sun yadda za su yi wanka. Shine yau muka tara wannan gagarumin biki na abu uku da wankan mutane da bada admission din yara sannan kuma da taimakawa da nuna godiya da jinjina wanda suka taimaka mana muka kawo gaci a karamar hukumar Wudil. Ina ganin dai abin da zamu kenan yau insha Allah. Nagode. Fatan alkhairi kullun shi nake wa mutane na Wudil domin ni duk abin da zai sa su yi murmushi su dariya shine burina. Bana so in ga sun hadare ballanta na su kuka. To ina musu fatan alkhairi kuma ina tabbatar musu da cewa zan ci gaba da taimaka musu iya karfi na da rayuwata da lafiyata. Sannan kuma ni abin da nake so a gurin shine su mun addu'a, su mana addu'a mu zauna lafiya a Wudil komai namu zai dawo cin daɗi da farin ciki kuma mu haɗa junanmu saboda mu a Wudil yanzu mun dunkule mun zama ɗaya kowa namu ne ba ma bangaranci a Wudil. Nagode.